waka ne yake zance in kun gane furtun mu da hujja ne mun kai azancin magana fahaban nazar baya gane hujjar mu zance bisa hikima in muka yi habaici suke kiran wannan Hausa ba da boba ce kar ka bata harshen katin da ka gada zance ya kasin nazar kar ka yoshi wai idan ka burge masu fada maganar ilimi yake in ka sashi a ciki ba mai yi ma tsada ko amma ka tambaya ai akwai shi tun lokacin mazan dauri faɗakarwa da hikima sannu ai za a rika ganewa zantuka masu ma'ana tsarika na sauti kar da ka tauyewa komai in za ka faɗi sashi a ma'auni ka na ka tacewa in kai akasin hakan al'umma suna ji za su yi ma kyara kashi ke ba da kai wani sa'ilin ma yayi maka yar kora yare ɗaya ne muke kuskuren mu shine waɗansu ke tahara ban san me suke nufi dan hakan ba amma akwai rashin kara idan mun yi sai su bushe su ɗauki yaran da ba su ganewa abin kunya a cikin Hausa wamma wasu ba su gane zaurance ba sa gane kokarin magana idan an yi sai su ce gimce azanci na magana ba su yin fahimta idan ana zance a waka idan ka sanyo garan giya sai su ce habaici kai na gano rashin sani babu tambaya fitina ke jawowa mu bar masu ce kuce kamfanin da mun kai suke ta juyawa masalaha ai guda take zantukan mu in har ba ka ganewa ka zo kai yi tambaya mu muna jira warwara mu watunka sansani sannani saya nasu za ka gane idan suna da kama tsauni su buri su bi tsakiyar su sanya ba za ta zauna ba dan sako tsaya tsayi babu gunka tsinkar tsiro ka ne a gaba solo mai tsawon kafa raƙumi na san shi yake ciro rasai